Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, masana'antar fim ta Kannywood ta samu gagarumin ci gaba da samun zuwan Northflix. Saboda haka ga 'yan uwana masu son sha'awar kallon fina-finan Hausa, idan kuna son ku mori wannan manhaja ta Northflix, za ku iya ɗauko ta a Play Store ko Apple Store. Ta danganta da wanda suke amfani da Android ko wanda suke amfani da wayoyin Apple. Idan za ku ɗauko ta, musamman ga masu amfani da Android, sai ku shiga Google Store ta hanyar taɓa madannin Play Store. Bayan kun shiga, sai ku danna searching a inda aka rubuta Google Play, sai ku shigar da sunan Nolflix a searching, wato bincike, inda zai ba ku dama ku ga manhajar Nolflix. Sai ku taba ta, sai ku yi installing, ku sanya ta a wayarku. Amma ga wanda suka riga suka sanya ta, za su ga ta nuna musu open. Za ku ga manhajar Northflix tana da logon Northflix mai N da kuma NG a jiki. Idan kun shiga, za ku iya scrolling ƙasa ku ga yadda tsarin manhajar take tun kafin ma ku yi amfani da ita. Yadda za a shiga da yadda za a zaɓi wayoyi da yadda za a ga abubuwa da yawa a ciki, kamar yadda kuke gani a yanzu. Bayan nan kuma sai ku koma, akwai abubuwan da suka shafi ita kanta manhajar akan Google Store, wanda duk za ku gansu a kai. Daga nan za ku iya rating na shi application ɗin. Rating zai ba ku dama ku nuna yanayin jin daɗin ku da kuka da shi. Kamar yanzu na yi rating, za kuma ku rubuta ku posting ɗin comment ɗinku, wanda shi yake taimaka mutane, duk wanda ya zo ya gani zai ga cewar mutane suna yabawa da wannan manhajar, kuma za su ci gaba da ɗaukanta. Saboda haka za ku yi rubuta irin yabon da kuke da shi. In ma wani abu ku gani na matsala a gurin, za ku iya rubuta ku nuna cewa ku ba ku ji daɗinta ta ɓangare kaza ko ta ɓangare kaza. Yanzu dai gashi ni ma zan yi nawa tsokacin a kai. To bayan kun gama tsokaci, akwai 'yan waɗansu tambayoyi da za ka amsa a ƙasa. A nan ana tambayar ka, shin wannan manhajar tana bari a kalli fim ɗin idan ba intanet? Kuma takan shigo da bayanai na shi jarumai? Ka amsa ka ga ya dace da abin da ka fahimta, da sauran tambayoyi. To bayan ka gama amsa tambayoyin da rubuta sharhinka da tsokacinka, sai ka taba post, zai shiga cikin sharhin da mutane suka yi, kamar haka. To bayan ka gama installing, wato sanya ita manhajar a wayarka, za ka je ka nemi inda take a cikin application ɗinka, apps ɗinka da suke kan wayarka, ka taba, zai buɗe maka manhajar ga yadda take. Ga yadda take a aikace, ga fina-finai wanda suke kai, wanda a tuntuna ka riga ka ɗora su. Mutum zai zaɓi wanda ya ga ya birge shi, yake so ya kalla. Sannan kuma idan ya zaɓi wanda yake so ya kalla, sai ya taɓa, zai kai shi nuna masa zaɓin biyan kuɗi da kuma irin adadin da kuɗin da ya biya ko yake ajiye da su a cikin wannan. Amma wannan tsari ne ga wanda ya riga ya rijista. Ga wanda bai rijista ba kuma, yana buƙatar ya bi wannan matakin na ya rijista.
Bayan ka gama rijista sai ka yi login da email ɗinka da kuma password ɗinka ka ci gaba da kallon fina-finai masu ban sha'awa.